wani lokaci ba wai yin bidiyon da AI ba, kana iya gama shi tsaf sai ka ga watermark a jikin shi a lokacin da kake son zaka ɗaura shi a Facebook ko su gurare, especially ma dai Facebook, saboda ɗaura duk wani bidiyo mai watermark a jikin shi a Facebook yana da damuwa sosai, zai kai ga ya baka matsalar da baka taɓa tsammani ba. Shi yasa na ce yau mutane dama suna yawan tambaya ta ya ake ɓoye watermark, na ce yau na gano mana hanyoyi guda 3 wanda zan nuna muku wanda za ku rinka cire watermark a kowane irin bidiyo da kuka yi da AI ba tare da kun sha wahala ba. Hanya ta 1 da ta 2 zai kasance hanya ce wadda yawancin jama'a sun santa, sannan kuma hanya ta 3 ita ce ake amfani da kuma wani website wanda ba ko sisi zaka biya ba, wanda da mun kawo wani website din amma su kuma sun maida shi na kuɗi, amma yanzu mun kawo wanda ba ma sai ka yi rajista ba, da ka je zaka daura zaka cire watermark ɗinka hankalinka kwance ba tare da ka sha wahala ba. Saboda method ɗin farko da na biyu zai iya kasancewa shi ma ɗin ya ɗan baka wata damuwa wadda baka so. Ka dai misali a ce ko ka shiga bidiyo editor ka, in ka shiga kuma zaka ɗan sa bidiyon ka ɗin ka yanke shi idan yana gab da gurin da zaka ɗan yanke shi, bayan ka yanke shi kai saving abin kun cire shi, wannan na cropping kenan. Method kuma na biyu shine wanda zaka samu wata star ko wata sticker ko ka sa dan wani logo ko ka sa hoton ka, inda na ga mutane dama suna yi, sai ka daura a daidai gurin watermark din, shikenan shi ma ka rufe shi. Shi kuma method na 3 shine zuwa wani website wanda zan nuna muku a cikin wannan bidiyon ba tare da bata lokaci ba. Ku biyo mu a sannu dan ganin yadda ake amfani da shi dan cire watermark ɗinka hankalin kwance ba tare da ka biya ko sisi ba. To da farko dai za mu ɗauka wannan bidiyon ne muke son za mu cire ma watermark kamar yadda kuke ganin shi. Misali ya zo da wannan watermark ɗin wanda aka rubuta ufar a nan gurin. Ba zan amfani da watermark ɗin kowane kamfani ba, to na sa ufar a nan da ya zama misali a duk wani watermark da ka san kana so za ka cire. So yanzu abin da za ka yi, ka san dai gashi nan ka yi gama downloading bidiyon ka, to he ka je ka samu bidiyo editor da za ka yi amfani da ita. Bidiyo editor suna nan kala-kala. Akwai edit, akwai InShot, akwai CapCut, akwai BN, akwai gasu nan dai birjit. So zan yi amfani ni da CapCut kamar yadda kuke gani, gashi na shiga cikin CapCut ɗina. So bayan na shiga cikin CapCut sai in danna bidiyo plus ɗin nan in kawo wanda nake so, kamar misali ga bidiyon wanda zan aiki kan shi. To shine nace hanya ta farko da zan gaya muku da kowa ya santa, wanda dai bai santa bane shine zai gani yanzu. Amma su ma suna da disadvantage dukansu hanyoyin. Saboda idan ka misali ita ce hanya ta farko shine misali in ka kawo bidiyon ka haka yana cikin nan, misali gashi kana ganin shi. So abinda zaka yi, zaka taba shi ne haka. Yawa, bayan ka taba shi haka zaka nemo anan inda aka ce cropping, crop, gashi nan kowa yana da shi a cikin bidiyo editor. Idan ka taba shi haka, yawa, to zai kawo ma haka, to sai ka zo ka dan ja shi sama haka har sai ka shanya wannan ufar din kamar yadda kuke gani gashi. So da na yi haka sai kawai in yi saving kamar yadda kuke gani. To da ka yi saving haka, kun ga ka riga ka cire wannan watermark din. Yanzu in ka kunna babu watermark, amma ya dan yanke wani abu a ƙasa wanda in akwai abin da kake bukata a gurin zai dame ka, in kuma babu, so kun ga hakan ya gamsar da kai. Sai kuma ka zo ka tabbata aspiration ɗinka ka maida shi yanda zai daidai da abin da ake bukata inda za ka yi posting ɗin shi. Ka dawo ka taba gurin aspiration, ka tabbata yana akan nan ɗin domin ya kasance haka. Zai ban maka yan baki a nan, in akwai bakin in baka so to sai ka tale shi, ka ƙara taba bidiyon hakan, sai ka tale shi har sai ka cika bakin nan in baka son bakin kenan. So da kai haka bidiyon ka ya tashi babu watermark kamar yadda kuke gani. To wannan shine na farko kenan. Sai kuma na biyu. Shi kuma mataki na biyu kamar yadda kuke gani, shi ma kuma gashi nan zamu kunna shi. To shi kuma kun ga ufar din a nan gurin. So abinda zaka yi kawai sai ka nemo sticker wadda ko a Facebook din kafin kai posting zaka iya sa sticker, ko kuma a cikin CapCut din naka ko editor taka sai ka nemo sticker. Idan ka nemo sticker duk wadda ka ta yi maka, kana iya sa ta dan dai ka dan rafa abin. Kowace iri ce, ko dan hoton ka ne kaga dama, ko wani abu ne, ko abin love ne haka, duk dai abin da dai ka so dai ya danganta da in ma follow zaka sa ko subscribe. Sticker ce dai akwai su kala-kala. Za ka yi ka ɗauki wadda ta yi maka, kawai sai ka rufe gurin. Kamar misali yanzu ni bari in yi amfani da wannan speaker tunda ba ɓata lokaci zamu ba. Misali in ɗauki wannan speaker, misali ga wata nan, sai kawai in taɓa ta. Na taɓa ta kun gani, sai in jawo daidai gurin kawai haka. Da na jawo daidai gurin haka shikenan na rufe. Sai in zo in taɓa ta ta yi applying ko ina, in ja ta haka har daidai inda bidiyo na ya ƙare. So kun ga a haka na rufe ta, sai kawai in ba ne ganin me ke a wurin, ko hoton ka kasa a gurin shi ma lafiya lau.
wannan kenan. So sai kuma mataki na ƙarshe wanda shi kuma abin da ya fi shi ne ba za ka yi tamfarin da kwalitin bidiyon ka ba da sauransu. Wannan ko duk misali na farkon da ne za ka iya in ka tale ɗin nan ka rage mai kwaliti. Shi kuma wannan mai hoton shi ma zai iya rufe wani guri shi ma ya ga dai ga yanan yayi wani abu dai ba dai kyau dai kamar dai yanda kuke gani, amma kuma shi ya ma hima fashion kana iya sa hoton ka ko logon ka a gurin. To sai kuma ɗayan matakin shine ta browser wadda na ce zan nuna muku wadda za ka shiga browser ka kamar yadda kuke gani gashi na shiga tawa. Idan ka shiga browser ka abin da za ka yi sai ka danna ka shiga browser ka danna plus sign haka, ya danganta irin browser za ka yi da amfani da ita. So sai ka rubuta gurin browser ɗin nan gurin inda ake rubuta link ɗin nan sai ka rubuta wm kun gani wmremove.com. Bari in sa muku shi ku gane. Yawa bari in dawo nan in cire wa'innan rubutun kun gani wmremove.com shi kawai za ka shiga haka. Da zaran ka shiga haka za ka ga ya buɗe ma haka. Da ya buɗe ma haka ba dole sai ka yi rijista ba sai kai signing ba, a hakan ma za ka iya amfani da shi. Sai dai me in kana yi kakka sake ka fita pejin, saboda in ka fita ba history din da ka za ga abinka. Kana shigowa za ka gurin kawai an ce maka upload bidiyo nan gurin ka bar shi a nan any watermark, saboda ba sura za ka cire ba nan gurin za ka bar shi. Sannan sai ku zo ku taɓa wannan upload ɗin, sannan sai ku ɗauko bidiyon da za ku cire. Ga yanan zai kai ka cikin wayarka, sai in ɗauko bidiyon in taɓa shi haka sai in kawo shi. Da zaran na kawo shi zan jira ya gama loading anan kamar yadda kuke ni komin nauyin shi, saboda advantage ɗinsu kenan su ba kamar na da ba ma wanda sakan 30 ne ake baka dama. Yanzu wannan komin nauyin shi da ka kawo shi ka dai jira kawai ya gama wannan loading ɗin, kuma kada ka fita wannan pejin kamar yadda kuke gani gashi yana loading. Yawa muna jira ya isa ne, da zaran ya gama loading za ka ga kawai ya fiddo maka da bidiyon a screen kamar yadda kuke gani gashi ya kammala, to yana rendering yanzu. So sai mu jira yanzu, to shikenan. To sai ka zo ƙasa ka tafi ƙasa gurin da ke da watermark ɗin, misali kun ga ga yana wannan gurin. Yawa ga na wannan ne watermark ɗin. So abin da za ka yi shine shi za ka zo ka ɗan taɓa daidai gurin da kake so ka ja da ɗan yatsanka haka. Da ka ja da ɗan yatsanka har sai ka cinye wannan watermark ɗin kamar yadda kuke gani gashi. So kun ga nan gurin na yi cycling ɗin, na sa ɗan abu hannuna na tale shi na highlighting ɗin shi kenan. To da kai haka sai ka zo ka danna wannan remove ɗin gashi nan. Da ka danna remove za ka ga wani baki yana hitowa daga nan ƙasa, kuna gani gashi nan. To za ka jira to ya gama. Da ya gama shi kenan sai ka zo ka kunna bidiyon ka, za ka gani babu wannan ufar ɗin kun gani. Kun gani? Kun ga babu ufar a nan gurin, amma akwai ɗan bishi-bishi wanda dai ba zai idai da mutum ba kowa zai lura da shi ba kun gani. So wannan ne. To da zaran ka gama shi ma kuma sai ka dakatar da bidiyon, sai ka zo ka danna wannan abin download ɗin da ke ƙasa. Ga yanan kuna gani yana downloading a nan gurin. To in bidiyon kana da tsawo zai iya ɗaukar ɗan lokaci bai gama downloading ba, in kuma bai da nauyi za ku shaf ya gama. Yawa da zaran ya gama wannan downloading ɗin zai sauka a cikin wayarka. Da ya sauka a cikin wayarka sai ka yi amfani da shi da inda kake so. Kuma daɗin wannan gurin da kwalitin shi yake dawowa, bai rage ma ingancin shi. Shi yasa na kawo muku shi saboda na ji daɗin amfani da shi yanda bai rage inganci bayan ka yi wannan aikin a wurin. Yawa kuna gani gashi zai ce maka to yanzu za ce maka downloading ɗin kun gani ga nan sai kawai ka danna. Yawa da ka danna shi za ku jira ya sauka a cikin waya, gashi kuna gani ya sauka. So haka sai kawai in buɗe shi in ga yake a cikin wayata kamar yadda za ku gani gashi. Yawa ga nan zan kunna shi. Kun gani ga nan gurin a nan gurin ne, amma dai kun ga bishi kun gani, amma baka taba aspect ratio ɗinka ba taba komai ba gashi nan dai. So haka dai ake yan hikimomin nan ake cirewa. Da fatan wannan bidiyon ya taimaka muku kwarai da gaske, kuma za ku je ku fara amfani da shi domin kuma kawai da watermark don gudun damuwa a Facebook da ba sa ƙaunar su ga an sa abu mai watermark. To wannan zai fi bada natsuwa. Mutum in ya kawo abu mai watermark sai tunanin za a tsira zuwa wata rana a ce mai ya samu issue bidiyon shi. Sai mu haɗe da ku a bidiyo na gaba. AI was over.